kai waye kai a mazauninka a Bauchi State, muna a cikin ATBU tukunna muna tambayin me mazauninka me mukaminka da yan Tijjaniya, sai ka yadda tukunna da a ba su fili su gina masallaci, ko ka yadda ko baka yadda ba. Me mazauninka a Bauchi, a cikin university a Bauchi State, mukaminka menene a gwamnatance da yan Tijjaniya suke bukatan sai da yardanka za su gina masallaci? Sannan a cikin masarautar Bauchi meye mukaminka? A federal government meye mukaminka da yan Tijjaniya suna bukatan ka kai da sai sun ji daga gare ka sannan su gina masallaci? Kun ga abin da muke gaya muku yan uwa, na cewan dirran da rikakken basalafe mai munin aƙida ya karɓi mulki a cikin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, sharbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Dalilin wai an ba wa almajiran Shehu Tijjani, yan Tijjaniya a Najeriya ba, an ba su fili su yi masallaci a cikin makarantar ATBU. Wani bawahabi ya garnakakin bawahabi ya fito ya ce ya ajiye limancinsa. Dalilin kawai an ba wa 'yan Tijjaniya dama su gina masallaci, ya ce ya ajiye limancinsa, wanda in ma kawai a bishi ya zamana ba wani ɗan Tijjaniya bai isa ba, ɗan Ƙadiriya bai isa ba, ɗan Shi'a bai isa ba, kowa sai dai ya bishi, imma in ba haka ba kuma ya ajiye limancin. Kai ka ce ajiye limancin, san ya ajiye limancin daga yau an ce an bar sallah ko an bar ibada. Ku duba irin wannan ƙiyayya da zunzurutun gaba da yake tsakaninsu da al'umman manzon Allah masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan gaba ya uwa. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar da suka faɗa a baki ne kawai, wannan ƙiyayyar da ake gwadawa masoya manzon Allah almajiran Shehu Tijjani ƙiyayya ce kawai iya na fatar baki yanzu ya faɗa, amma wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda kirazansu suke ɓoyewa, ina rantse muku da Allah ba ƙaramin ƙiyayya bane. Ƙiyayyar da wahabiyya suke nuna wa masoya manzon Allah, ƙiyayyar ta kai. Kar ku mance akwai ɗaya daga cikin malaman salafiya a Kano, shugaban Hizba, wanda da daɗewa bai fi shekara ɗaya ba, ya fito wani abu ya faru saboda yana son ya razana gwamnati, sai ya fito sai ya ce ya ajiye aikinsa. Mutane suka yi wa gwamnatin Abba ca, suna zagi. Daga baya kuma don ku gane abin akwai maslahan son zuciya, ba da kansa ba yanzu, wa shine shugaban Hizban bari yanzu, ina batun ajiye aikin. To ina rantse muku da Allah, wannan ma da suka ce sun ajiye aiki, ba ajiye aikin bane damuwansu, wai suna son su razana shugabannin makarantar ne. Wancan approval da aka ba wa 'yan Tijjaniya na su gina masallaci, su dakatar da shugabannin. Kuma wai mutumin da a tsammani na kai ba lecturer bane a makarantar nan, ba lecturer bane a makarantar, wai har ka zo kana challenging din decision da shugabannin makaranta suka ɗauka na ba wa 'yan Tijjaniya fili su gina masallaci. Wai me yasa ba a tuntuɓe ku ba? Ba a tuntuɓe ka ba a mazauninka na waye kai? Waye a mazauninka na waye kai? Me ma'auninka? Shine tambayar da muke. Sannan kai waye kai a mazauninka a Bauchi State, muna a cikin ATBU tukunna muna tambayar me mazauninka me mukaminka da 'yan Tijjaniya, sai ka yadda tukunna da a ba su fili su gina masallaci, ko ka yadda ko baka yadda ba. Me mazauninka a Bauchi, a cikin university a Bauchi State, mukaminka menene a gwamnatance da 'yan Tijjaniya suke bukatan sai da yardanka za su gina masallaci? Sannan a cikin masarautar Bauchi meye mukaminka? A federal government meye mukaminka da 'yan Tijjaniya suna bukatan ka kai da sai sun ji daga gare ka sannan su gina masallaci? Ku duba wannan abun, wai yau jara'ar basalafi da tsaurin idansa da rashin kunyarsa ta kai ya ce wai tunda an ba 'yan Tijjaniya fili a cikin jami'ar gwamnati su gina masallaci, a'a shi ya sauka ya ma daina aikin saboda ba tuntuɓe shi ba. Kun ga abin da muke gaya muku yan uwa, na cewan dirran da rikakken basalafe mai munin aƙida ya karɓi mulki a cikin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, sharbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Sharbi in ya ganka da shi sai ya nemi halaka ka. Ku duba wannan magana yan uwa, a duba. Wai yau ya kai mutanen nan har suna iya buɗe wa gwamnati ido. Wannan dalilin ne yasa kuka ga akwai wasu ƙungiyoyin musulmai da suka shiga suka zuga gwamnati, wahabiyawa a ƙasar nan, da yawun haɗin bakinsu da komai,
da taimakon wata ƙasa aka zo aka kashe wasu mutane saboda aƙidansu ba ɗaya ba. To yau abin da zai baku mamaki masallatai 5 kuma abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Ba ku mance da ƙadiyar da ya faru a Maiduguri ba. Wasu yan uwa suka taso suka zo suna wazifa, aka dinga ɗaukar su ana jefar da su waje a jami'ar da ba kuɗin ubansu ba kuɗin uwarsu. Da kai da John da Peter matsayin ku ɗaya a jami'ar Federal Government University, wanda abin da suke yi salafiya makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suke yi mana mu Muhammadawa, ina rantsi muku da Allah Kirista ba zai mana ba. Idan ka je irin Anambra ko Onacha ka gina masallaci aka ce ga dan dariƙa zai zo yi wazifa, billahi allazi babu Kirista ɗaya da zai zo yi rikici ya ce yana son a fitar da kai saboda kai musulmi ne ka zo kana yin wazifa. Ba Kirista ɗaya da zai yaka. Wai me da awan la ilaha illallah shi ke wannan. Kar ku mance a nan All Campus kannanmu suna ciki, ɗalibai ne a gurin. Abin da ya faru akwai sunan BC, me sunan BC nan da ya sauka? Professor Abdulaziz. Suka hana masallacin a masallatai 5 ba fa Central Mosque ba, a ƙananun masallatai na student wanda yake kusa da hostel, aka ce a bari mutanen mu su dinga wazifa. Kun san billahi allazi la ilaha illallah makiya annabi hanawa suka yi. Ƙarshe sai da bisin Allah ya saka masa da alkhairi ya zo ya ce wa tijjanawan mu, in dai activities ɗin wazifan ku bai ci karo da lokacin sallah ba, bayan an yi sallah za ku yi, wani ɗalibi ya ƙara yi muku magana ku rubuto sunansa zan kore shi. Sannan aka samu aka ɗan lallaba aka yaddar wa tijjanawa ma suna wazifa. Yau ku duba makarantar da muka gama BUK, ga masallacin BUK sun mai da shi dabdala na makiya annabi. Wahabiyya a nan suke cin karansu ba babbaka. Masallacin Federal Government ba ɗan ɗariƙan da ya je ya ɗaga hankali, ba ɗan ɗariƙan da ya ga cewa ya kamata ya yi ya tayar da ƙura ya ce shi ma yana da haƙƙi. Duk masallatan suna hannunsu sun ƙwace. Ku duba wannan abu. Sannan kuma wani rainin hankali da rashin wayo da rashin dabara irin na basalafi, wai sai suka ce wai wannan abin suna yi ne don neman haɗin kai. Ai suna son a haɗa kai ne ya zamana ana tafiya a umbrella ɗaya. Haɗin kai dole sai an bi ka mazauninka na bawahabi, shine ma'anar haɗin kai. Yanzu kun san da batun haɗin kai ya zama da kuka zo kuka ware masallatai kuka kafarta 'yan ɗariƙa, ina batun haɗin kan? Kuka ware masallatai kuka kafarta 'yan ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriya, hatta Ibn Fada kuka ware masallacinku daga jikin Fada, kuka ware daga 'yan Shi'a, kuka ware daga dukkan sauran masallatai, kuka zo kuka gina naku, ina batun haɗin kai? Kun zo kun samu kan musulmi yana haɗe. Yau da in an tashi an ce an tafi masallacin gari, zaka ga gari ya ɗinke. Ran Juma'a ana ji ranan kamar ranan Idi, amma daga zuwan Wahabiyya suka haffafe wannan ranan a zuciyar mutane ta hanyar buɗe masallatai nan da nan. Duk anguwan da suka je an ce ga masallaci na 'yan ɗariƙa sai sun yi kishiya sun buɗe. Duk gurin da suka je, wai yau kuma Wahabiyya ne ya zo cikin makaranta ta gwamnatin tarayya. Ba fa an kwace nashi ba, a'a an ɗauka yana da 5 aka ce wa 'yan ɗariƙa ga guda ɗaya ɗan ƙarami, shi ne bai yadda ba. Ya jama'ar annabi, wani irin zalunci ne wannan? ATBU Bauchi, Abubakar Tafawa Balewa University Bauchi, wanda wannan babban university ne. An ce ATBU ga ɗaliban ilimi sun san wannan university, sunanta ya zamanto alami wanda baya ɓuya a yanki na Najeriya, haka yanki na Afirka da ma sauran duniya gaba ɗaya, bisa irin tagomashi da albarka da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wa wannan makaranta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata ci gaba, Allah ya ƙara riƙo da hannayen jagororinta, Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora digadigansu akan daidai, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya shafi shi BC Vice Chancellor na wannan makaranta, mu Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, muna yin amfani da wannan dama domin mu taya kanmu murna kuma mu isar maka da godiya na musamman da kai da dukkan sauraron jagorori na wannan makaranta. Godiya ta musamman akan abin alkhairi da muka ga an yi wa 'yan uwanmu Tijjanawa, wanda irin wannan adalcin kullum muke kira
daga dukkan bangarori a wannan ƙasa, daga dukkan makarantu, kowane university, musamman abin da ya shafi makarantun gwamnati, tertiary institution, tun daga kan abin da ya shafi university zuwa ƙasa, muke kiran jagororin waɗannan makarantu da su kwatanta irin wannan adalci da wannan jagora shugaban wannan makaranta ya yi na bawa Tijjanawa Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fili domin su gina makaranta a cikin wannan, masu gina masallaci afwan a cikin wannan makaranta. To wannan ba karamin alkhairi bane, muna godiya kwarai da gaske, ko muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da digadigan ku akan gaskiya, da bawa dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, da kawar da idon ku akan dukkan wani abu da zai jawo a ce kun take wa wani ɗaya daga cikin ɗalibanku ko daga cikin staff ɗinku haƙƙinsa. Muna godiya kwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode kuma in Allah ya yarda a mazaunin mu na almajiran Shehu Tijjani da ɗalibanku da suke wannan makaranta za mu yi ƙoƙari mu ga abin da makaranta ta bayar na gina wa Allah ɗaki a cikin wannan makaranta. Mun yi amfani da wannan dama, Allah ya saka da alkhairi. Mun daɗe muna roƙon wannan adalcin daga wasu makarantu daban-daban, wanda makarantun nan na gwamnati ne. Dukkan wani ɗan ƙasa yana da haƙƙi, Batijjani yana da haƙƙi, ɗan Izala yana da haƙƙi, ɗan Shi'a yana da haƙƙi, ko ma hatta Kirista, ƴan uwanmu Kiristoci wanda tun da Federal University ne, su ma suna da haƙƙi. Kowa ya yi addininsa, ya faɗi abin da ya zamanto ba zai saba wa Allah ba, ba zai saba da dokan ƙasa ba. Wannan babu shakka muna godiya akan wannan dama da aka bamu, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kusan zan iya cewa shine saƙona da nake isarwa zuwa ga hukumar wannan makaranta.